inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na bude subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuwa na ina kai sun a ban ji show ba ma wai na ji show guru. Dubu 30 sabuwa ce kenan. Wallahi na ga ba shi na garbo kudi. Wayannan yanda za a yi ta tashi akwai balance Abubakar Sadiq mai gyara a nan bakin tasha nan. A wancan injiniya ne mai kyau. Ba ne ba. Akwai wani mai gyara. Wani gyara za mu haɗa ka da shi in je waya ne. Yanzu kuna son ku ci wannan wani za ta tashi Allah ya yarda. Kace mu bashi ne na karba za ta koma? Za ta koma. Dan fa a ranar wai zan haɗu buzo ta mu dan foto da Allah ta koma? Za ta koma. Da Allah mu raka wajen mu raka wajen mana. Mu je ba da mu je tinin Allah. Garin biyu a je da bai fada wa kowa kaza. Salamu alaikum. Salamu alaikum, malamin shago. Wa alaikum assalam. Alan guro. Barka da. Alan guro, ya kai ban waya na ban kayana. Ba kun tabbatar shine mai gyaran ba? Shine mai gyara. Alan guro wallahi waya nan daga faduwa kawai ta lalace. Kai. Wallahi yanzu ya zai dan Allah za ta tahi kuwa. A ba za ta tashi mana wannan. Ya tahi. Ai in ka zo nan gurin Allah da ka ga waya ba tashi ba. Kai sai ikon Allah. Shikenan. Yanzu nan da ban kwana nawa zan zo? A haba kai hakuri mana. Eh? Minti 30 na ba ka samu guri ka zauna Shi kawai. wannan garanti ne gyaran shi ba. Kana so ka ce yanzu ya na za gyara? Shikenan waje mu samu guri a samu guri. Ka samu guri ka zauna. Ina jira shi ba. Muna nan. Za mu ga tafiya. Kai dan fulani. Eh, Har riga na gama aikin na gaba. to zo mu garba ke. Yawa ka zo karba. Yawa. Kana so ka ce mara ka gama komai? A haba. Ha ba sai sikirin din komai normal. Haba. Ka gani ko? Ka gani ko? Dan Komai kwa. na shi. La ilaha illallah. Yawa cire mana pin din kawai. Ai to mu kin mu sauki ke da ita. Wallahi yaro ba? Wallahi yanzu ka yarda yi. Ya ana yadda. To shikenan ba. Ya yadda. Yanzu nawa ne kudin gyaran kan? A yanzu kudin gyara sigirim da mene da wani lokacin sa. To ka bada 5,000 kawai. Eh, Ka bada 5,000 kawai. 5,000 ran gudu. Ba a sai kan gyaran ka ma sauki da Allah cikin kudi. 5,000 kawai yayi. To shikenan ba matsala. In ba ka da wannan ma ko ATM ga ya cire kudin. Ko kuma dan fulani bai san Har da POS kenan akwai. To an mu ta can bangaren kauyen mu dama. Dama akwai. A ba sai ka yarda dan fulani. To shikenan ba matsala. To ai kai din namu ne. Nagode. Nagode. Kai jama'a, Malam Abubakar Sadiq gyaran wanshi normal ne. Ina masu waya daga Vivo, burin kwaila duk ba barku a baya ba. Har masu iPhone kuma ba barku a baya ba. Inda gyaran waya ne sai Abubakar Sadiq na bayan tasha. Iya abu. Kullum waya akwai na manyan waya idan jama'a kuna nema. Ga mu da abun caji kala-kala ta na burin kwaila akwai sun duka abu. Cajin point kenan za ku iya samun Malam Sadiq din nan a lambar waya kamar haka. Kamar haka ga kayayyaki kala-kala daban-daban iri-iri ga Sai kun zo yan biyu.